Zanga-zanga a Najeriya. Shin ya kyautu al'umma su yi zanga-zanga? Menene zanga-zanga? Ta ya ake zanga-zanga? Tabbas a cikin halin da ake a cikin ƙasar nan ya kamata a yi zanga-zanga, sai dai ta yadda ake gudanar da zanga-zangar ne bai dace ba. Tsadar rayuwa ta yi yawa, ba ga talakan ba, haka zalika ba ga mai kuɗin ba, kowa yana ji a jikinsa. Malam talaka, matasa maza da mata an yunƙuro da himmar zanga-zanga domin a yi wa kowa adalci tare da sauƙaƙe wa kowa tsadar rayuwa da ake ciki. Sai dai kai da ka fito neman adalci ba ka yi wa kanka adalcin ba, tare da sauran 'yan uwanka su ma ba ka yi musu adalci ba, domin kuwa ka fake da guzma kana harbin karsana, ko in ce an bar dukan jaki ana bugun taiti. Ka zo kana ta gayyar 'yan uwanka ta hanyar sace musu abin da ba kai ka ajiye ba. To me aka yi kenan? Wannan shi ake kira biri boko, ko in ce ka fito zanga-zangar zanga-zanga.